idan lallai kam ka karba Yesu Masihu ai maka baptisma kai ka karba ka bi umurni littafin mai tsarki ka samu garanti shiga mulki sama. Amma idan ka yi baptisma sannan kana takama cewa kai mai baptisma amma baka bi abinda maganan Allah ya faɗa ba, to har yanzu akwai rina a kafa. Don haka baptisma ya zama garanti ne ga wanda ya yarda ya bi umarnin Ubangiji. Sanin mu masu sauraron mu da kuma masu kallon mu. Ni mai suna Sunday Shikoya, ina tare da shi a pastor na Ecclesia Ekwa Hausa Kuchigoro, shi mai suna Reverend Joshua Jock, wanda shine kuma ya zama LO wato local overseer na Kuchigoro LCC. Da yardan Allah muna da wata hira wanda za mu yi tare da shi akan hira da Yesu suka yi tare da shi Nicodemus a cikin littafin Yohana Sura 3 kwa aya 1 zuwa 16. Za mu ji hiran da su suka yi game da baptisma da kuma mulkin sama. Na farko, Reverend, yes sir, mun ji daɗi da zuwanka, sanunka da zuwa. thank you, na gode. Za mu ji daɗi ne mu fara maka wannan tambaya da cewa menene ake nufi da baptisma ko kuwa a sake haife mutum cikin ruhu. Good, na gode saboda wannan hira da ka kira ni game da baptismas da kuma haihuwa cikin ruhu. Baptismas umurni ne daga wurin Ubangijin Allah wadda ya tashi ya bar ma almajiransa. Idan mun duba tsohon alkawari ba mu da shi, amma zuwa Yesu Almasihu ya kawo mana, wato shi Yahaya mai baptismas shine ya fara buɗe hanyar yin wa'azi mutane su tuba a yi masu baptismas. Baptismas umurni ne ga kowane Krista. Na farko ana bidi Krista ya tuba, na biyu a yi mashi baptismas. Wato baptismas wato wanka na ruhaniya ce, wanka na ruhu ne wadda mutum a sake haihuwarsa cikin ruhu, kamar yadda shi Nicodemus ya je wajen Yesu ya faɗa masa cewa yana bukata a sake haihuwarsa. Don haka baptismas wato haihuwa ne na ruhu mai tsarki wadda mutum ya bar ayyukansa na da, rayuwansa na da, ya zama tsarkake wankake cikin almasihu, wadda ta wuri waɗannan ne Yesu Almasihu ya zama gurbi wanda ya bi wa'azi na Yahaya mai baptismas. To, mun iya gane a cikin wannan littafin Yohana Sura 3 aya 2 wanda Nicodemus ya zo ya kusanci Isa Almasihu da dare, ya yi masa tambaya da cewa sun gane da cewa sai dai mutum yana tare da Allah, in ba haka ba zai iya yi al'ajibin da Allah sun ga Allah yana yi ba. To, sai Yesu ya amsa masa a cikin littafin Yohana har ila yau Sura 3 aya 3 ya ce, Yesu ya amsa masa ya ce, lallai hakika ina gaya maka, in ba a sake haifuwar mutum ba zai iya ganin mulkin Allah ba. Yanzu tambaya mu shine, a wayanda Yesu ya riga ya kuwa an riga an kiraye su kuma sun yi biyayya da magana Ubangiji, kuma ba su riga sun yi baptisma ba kamin Allah ya kiraye su. Yanzu a cikin wannan littafi za mu iya, ko a cikin wannan aya za mu ce kinan ba za su iya su ga mulkin sama ba? Mu za mu ji daɗi ka wayar da mu ka kuma wayar da masu kallon mu da masu sauraron mu. Good. Yin baptismas takan zama zarafi ne ga kowane mai bi.
kuma da sani muhimmancin bin da mutum yake da shi. Bari dawo da shi baya. Iyayenmu dafa waɗanda ba su san maganan Allah, waɗanda ba su tuba ba, yaya Allah zai yi da su? Now, idan ni na zama bai bi ne, har Allah ya bani dama ban yi na yi tuba amma ban yi baptisma ba, yaya rayuwa na da maganan Allah take? Wanda ya san doka, an koya mashi akan menene doka, ya kamata ya bi doka. Wannan sani ne ga Ubangijin Allah, ga wadda ba a yi mashi baptisma ba har ya kai ga mutuwa. Wannan ya rage tsakanin shi da Ubangijin Allah. Amma idan ya tuba da gaske, bai sa wani zuciya cewa shi har yanzu yana shakar Almasihu ba, yana da rai na har abada. Abin da ya sa Nicodemus ya fada cewa wai sai an sake maya haihuwar, Nicodemus ya yi tunani cewa ai shi dan Ibrahim ne. Wato kamar yadda mu yan ikkilisiya muke yau, cewa ina ikkilisiya, an haife ni cikin Kristi, ai babana pastor ne, ai babana shi secretary ne, ai dan uwana da sauransu. Amma wannan tuba bai kai gagare shi ba. Abinda Nicodemus ya yi tunani kenan tsakanin shi da Yesu Almasihu, da shi ya gan shi dan Ibrahim ne. Da shike dan Ibrahim shi dan sarkin ban gaskiya ne. Shi ne ya sa Nicodemus ya karfafa cewa ai shi dan Ibrahim. Shi ne Allah Yesu ya ce mishi lalle sai an yaya an maya haihuwa. Okay. Na gode. To yanzu ya nuna da cewa wanda yana biyayya da Isa Almasihu, in Allah ya kiraye shi yau ba tare da ya riga yi baptisma ba, bai nuna da cewa lallai ba ne da cewa ba zai ga mulkin Allah ba. Babu shakka zai shiga mulkin Allah. Okay. Babu shakka. In ya tuban gaske, in ya san Yesu Almasihu shine ya mutu ya tashi ya karbe shi ya zama mai ceto shi, ba shakka zai zo na cikin mulkin sama tare da Ubangiji. To har ila yau ga wata tambaya kuma, za mu iya mu ce wayanda suna da baptisma bisa ga wannan aya wanda ke ce lallai sai mutum sai an mahaifuwar mutum kamin ya shiga mulkin sama, ko kuwa sai dai mutum na da baptisma kamin ya in ba haka ba zai ga mulkin sama ba. Yanzu zai iya zama da cewa mutum ya samu garanti kenan bisa ga yadda turanci suka sa shi, garanti. Mudu ka yi baptisma ka samu garanti na shiga mulkin sama ne, ko dai akwai dangantaka wannan magana da biyayya da magana Ubangiji? Shi Bulus manzo ya ga mutane Korintiyawa, duk wanda ya tuba ya karba Yesu Almasihu, kuma wanda aka yi mashi baptisma ya bar tsohon rayuwa ya shiga sabon rayuwa. Idan lallai kam ka karba Yesu Almasihu, ai maka baptisma, kai ka karba, ka bi umurni littafin mai tsarki, ka samu garanti shiga mulkin sama. Amma idan ka yi baptisma sannan kana takama cewa kai mai baptisma ne, amma baka bi abinda maganan Allah ya faɗa ba, to har yanzu akwai rina a kafa. Don haka baptisma ya zama garanti ne ga wanda ya yarda ya bi umarni Ubangijin Allah. Sannan baptisma bai zama garanti ga wanda ya karba amma bai bi umarni Ubangijin Allah ba. Don haka daidai ne ka karba ka yi amfani da shi. Garanti ne. Okay. Garanti ne ga wayanda sun yi biyayya da magana da umarnin Ubangiji Allah. Good. Ba wai garanti ne mutum ya yi baptisma bisa ga abin da na gane kenan. Wai mutum ya yi baptisma ya samu garanti cewa tunda Yesu ya ce sai an sake mahaifarka ba za ka ga mulkin sama ba. So wasu kila za su iya su ce bari su yi baptisma domin su samu garanti na shiga mulkin sama. Ba haka ba ne. Sai dai mutum har ila yau bayan ka yi baptisma kana tare da aiki na aikata maganan Ubangiji da kuma bin umarnin Ubangiji. Very good. Ka bar tsohon rayuwarka. Ka bar tsohon rayuwarka. Yanzu kana sabon halitta.
kana sabo a cikin almasihu to garanti naka na baptisma kenan wanda shi yasa an ce sai an sake haihuwar ka sai an sake haihuwar ka haihuwar ba wai sai an shiga babu cikin mama a'a a sake haihuwar ka maya haihuwa ta ruhu ne ta ruhu bin umurni na ruhu cikan umurni na ruhu yin abinda Allah ya umurce ka kai shine maya haihu to ina gani tambaya ta karshe muna da baptisma daban-daban wanda mun sani muna da su guda uku a nan wanda mun san da su masu muhimmanci na farko muna da wanda ana wasar baptisma ta wasar da ruwa yes baptisma kuma ta nusa ruwa kuma baptisma kuma na yara good wai infant baptism da kuma immersion baptism da kuma sprinkling baptism good a cikin wayannan irin baptism da muke da su wane ne a cikin su wanda littafi mai sarki ta fi yarda da shi ko kuwa ta yarda da shi good ko dukansu ne littafi ta yarda da su to littafin mai tsarki maganan Allah ne kuma shine misali na rayuwar Krista don haka idan mun karanta a cikin littafin Matthew inda shi Yahaya ya yi kira bisa jeji mutane sun je an ce a kogin Urdun ba an ce ya yayafa ma mutane ruwa ba idan an ce an kai ka a kogi ai maka baptisma that mean baptisma na nutsarwa ne wanda yana shaida wato mutuwar Yesu wato nutsarwa nan da aka nutsar mutum a cikin ruwa mutuwar Yesu an daga shi tashuwar Yesu almasihu wato baptisma da aka gaya mana a cikin littafin mai tsarki wanda ekwa sun dauka ni dan da rika ekwa ne na yarda da maganar Allah shine kuma ekwa suka ba mu misali game da ita shine wanda mu ekwa muna amfani na sprinkling ban gan shi ba amma wanda aka yi ma Yesu almasihu na gan shi idon da ma inda aka yi ma Yesu almasihu wannan Allah ya yarda na je kasar Isra'ila na je na gan wannan wuri har wa yau duk wanda ya je Isra'ila ba yi mashi baptisma ana nutsar da shi kamar yadda muna yi na ekwa okay good wanda idan na gane bayaninka wanda ya nuna da cewa littafi ta fi yarda da wannan nutsarwa yes to gaskiya muna cike da murna domin wayannan bayanai wanda ka bamu kuma wayewa wanda ka bamu muna da bege da cewa wayanda suna sauraron mu da kuma suna kallon mu su ma sun samu wayewa akan wannan bayanai wanda ka yi mana kamar yadda muka yi gabatarwa muna tare da shi pastor ne wato Reverend Joshua Jock wanda ke aiki a nan Ekwa Hausa Kuchigoro LC masu sauraron mu za mu ji daɗi kamar yadda muka zo ga ƙarshen wannan sashi na interview muna da wasu handles wato social media handles wanda za a iya bi mu muna da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube za mu iya ku saurare mu a wurin ku kalla abinda muke yi a wurin da kuma za ku iya ku liking abinda muke yi da kuma ku wasa da bishara Ubangiji by sharing. Gaskiya muna tare da godiya domin sauraren da kuka yi a wannan lokaci mun yi godiya. Thank you.